Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah, kowa mai komai mai iko akan kowa da komai, da ya sake haɗa mu a wannan sabon darasi na ainihin koyon how to read in English language in a simple way, wato ajin koyon yadda za a karanta ainihin kalmomin turanci cikin sauƙi, wato class 2 lesson 5 aji na biyu darasi na 5. kuma a yau a har kullum suna na Ashiru Umar, za mu ci gaba da ainihin gabatar da wannan darasi na ainihin a wannan aji na koyon karatun turanci cikin sauƙi a ainihin wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru. Da fatan za a ci gaba da bibiyan mu ainihin a kowane lokaci, musamman kana bako ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar karara domin ci gaba da ganin darussa kayatattu da muke sakewa a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru. Idan mai sauraro ga masu bibiya na ainihin a wancan darasi mun yi bayanin yadda wasalin O yake bada sauti kala-kala, da yadda yake zuwa da goyo da sauransu, da yadda yake bada sautuka, kuma mun yi su ainihin mun kammala bakin gudan fahimta na. To yau za mu yi sentences ne da suka shafi ainihin wasalin O din, inda wasalin O yake billowa a kalmomin turanci, kamar yadda za ku gani a waɗannan sentences ko waɗannan maganganu da zan rubuta su tare da yi muku bayani, ƙara muku bayani dalla-dalla irin yadda wasalin O yake bayyana a kalmomin turanci daban-daban, kamar yadda za ku gani kamar haka. Sai sentences. Ma'ana maganganu da suka shafi yadda wasalin O yake kiɗa ko yake ba da sautuka daban-daban a karatun turanci, a yayin da mai koyo ya zo karatun turanci ko a textbook ne ko a allo, kamar yadda na sha bayani, sai ga idan an rubuta duk da wasalin O ya bayyana da koda wani irin goyo aka mai koyo zai samu daman da zai ainihin iya karanta waɗannan kalmomin cikin sauƙi. Misali, sentence na farko. Kafin in karanta, na san mai sauraro yana bibiya ta da ya saba bibiya na zai ce ai ga abubuwan duk da aka koya mishi a baya, yadda wasalin O yake rikida. Kamar nan O gaban shi akwai harafi mai wasali, mun yi bayanin shi a dalla-dalla a baya, muka ce zai ba da sautin O, muka samu som. Nan kuma O bayan shi akwai wasalin I, shi ne zai baka sautin U, muka sami opinions. Wannan kuma kamar yadda na faɗi mai kotun a tashin farko, duk inda ka gan shi za ka ce mai A, domin suna yawan fitowa a karatun turanci. Sai nan O gaban shi akwai harafi mai zai baka sautin O, shine muka samu not. Sai kuma O guda biyu, shi kuma nan mai sautin U, muka sami good, shine zai zama some opinions are not good. Some opinions are not good. Idan har mai koyo yana mai bibiyan mu, har idan ya gane duk abin da muka yi a baya, to da kanshi zai iya karanta waɗannan cikin sauƙi. Idan har kana bibiya ka zo karanta ka samu matsala a wani wasali a nan wurin, kana duba wancan nambobin wasalin da muka yi bayani, shin O guda biyu ne ko O ɗaya ne ko O wanda ba shi akwai wasali, to za ka gane ma inda za ka gyara abinka da kanka in har ba kana tani ba karanta daidai ba. Some opinions are not good. Sai na biyu. Ina fata mai koyo yana kallo na yana karanta da kanshi kafin zo karanta, har in na zo da karanta zai gane cewa shin yayi daidai ko bai daidai ba. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga nan ma irin yadda O ɗin yake bada
yake ya bullo a karatun turanci daban-daban kamar yadda muka yi a baya. Aka ce none of the goats can follow a good road. None of the goats can follow a good road. A baya mun yi bayanin wasalin o din nan yadda yake fitowa shi ma sautin o ne, wannan kuma oa sautin o shi ma, amma ga kanta goat sai muka yi wannan wasalin a. Idan mai koyi yana bibiya na da kyau zai fahimci cewa ina mai kokarin yi mishi adalci kan in rikita mishi fahimtar shi ta yadda ba na mishi haɗi da ainihin abin da ban koya mai ba, sai dai abin da ya saba fitowa kamar wannan a kowane lokaci a textbook ne ko a allo in ana rubutu a aji za ka dinga ganin shi shine na ce a. To duk da kuma wannan zai din duk na yi bayanin su a baya, to amma duka wannan wasalin odin duk su ma na yi bayanin su irin yadda za ka karanta. So da kanka idan ka kalla da kyau za ka ce a to ai wannan ma mai sauki ne. None of the goats can follow a good road. Mun yi OW mai sautin O duk ba wanda ba yi ba bakin road. Ina fata ko shi ne nake kokarin ga cewa ina yawan karanta ina rubuta domin mai koyo ya dinga ganin yadda suke bullowa a karatu, domin shi da kanshi ya karanta abin shi cikin sauki. None of the goats can follow a good road. Sai na gaba. An onion is to cost. An onion is to cost. O mai sautin o guda biyu mai sautin o mai sautin yo. Na yi bayani a baya cewa idan ka ga o a farko tunda bayan shi ba da wasali ba ne to yana na a o din shi, amma kan ku a cikin kalman sai ka duba ga o din bayan shi akwai wasali a ko i, to o din zai baka sautin yo, shine ya zama an onion is to cost. Masu bibiyata da sauran na ƙara baku haƙuri da muryata saboda mura da ya ɗan dame ni, kuma alhamdulillah ma ina samun sauki ne, so da haka za ku ji muryata muku wani iri. An onion is to cost. Sai mu je na gaba. Ina fata mai sauraro yana fifiyata da kyau domin ya karanta da kanshi kafin in karanta, saboda ya gane cewa abin ya tafiya da jaraba shi, domin wannan sentences din ana rubuta su ne a yayin da aka gama bayani akan yadda wasalin yake rikida. Kamar yadda muka gani a baya mun yi wasalin a, mun yi bayanan su yadda suke fullo a karatun turanci, mu zo muka yi sentence din shi, masu koyo suka ga gani duk kuma aka iya karanta, muka zo muka yi wasalin o yau gashi muna sentence din su, da fatan ana bibiya. An idiot sportsman broke a pot in a classroom. An idiot mai sautin yau. An idiot sportsman broke a pot in a classroom. Sai mu je na gaba. Ina fata mai koyo ya gama karanta, amma kafin karanta. A cock took stone and stood on a roof. A cock took stone and stood on a roof. A cock wato zakara ya ɗauki dutse ya tsaya akan rufin ɗaki, a misali kenan a fassara. A cock o guda ɗaya ya ɗaure si da ke ɗin nan dukansu ana ɗaure su ne a matsayin sautin ke gaba ɗaya,
shine ya zama cock. Ba zai kuma yi a ce chalk ba, tunda na yi bayanin cewa C idan ya zo da wasalin O sautin K zai bayar. A cock took stone and stood on a roof. Sai mu je sentence na gaba. Sentence na gaba. Na fata mai koyo yana bibiya, yana karanta abin shi kafin in karanta. Ga wani sentence ɗin, wannan sentence ɗin idan mai koyo kalla da kyau zai ga ana amma shi ma mishi da na baya wato wasali A, domin a yasan ya riga iya karanta. Muka sami a small, dama mai wannan wasalin A din mai sautin O, tun daga mashi akwai L guda biyu. A small boy can cook food and come to school for sure. Mun yi OR sautin O, ba ruwanka da su fitar da R din nan, ba za ka ce Paul ba sai dai for. A small boy can cook food and come to school for sure. Sai mu je na gaba. Nakan yi shiru a yadda nake rubuta saboda mai koyo ya dinga karanta kafin mu zo mu karanta, don ya gane cewa idan na zo ni karanta kamar yadda na saba faɗi zai gane cewa ya yi daidai ko bai daidai ba. Wannan sentence number na ga wato G, the sound of the voice comes out around the compound. Idan mai koyo zai iya tunawa a wannan namba na 11 mun yi wasalin OU mai sautin out, shine muka samu the sound of the voice. A namba na 13 mun yi wannan OI, voice comes out around the compound. The sound of the voice comes out around the compound. Idan bai koyi kalla da kyau, bari na sake karanta kafin in karasa mishi sauran ainihin sentences din. Muna da A, some opinions are not good. None of the goats can follow a good road. An onion is too cost. An idiot sportsman broke a pot in a classroom. A cock took stone and stood on a roof. A small boy can cook food and come to school for sure. The sound of the voice comes out around the compound. Number na H. Number na H. Muna da a dog. Spoiled. Idan mai koyi kalli wannan a ci gaba da muke da gabatar da ainihin sentences da suka shafi wasalin O, shine mun yi wannan OI
o guda biyu dai kamar yadda ya gani muka sami a dog spoiled books in a room. A dog spoiled books in a room. Sai namba na I muna da a boy comes to school with balloon. A boy comes to school with balloon. A boy comes to school with balloon. A ƙa'idar a turance wannan to ana ce mishi to, ga shi o guda ɗaya ne kawai. To ba za ka ce to ba. A boy comes to school with balloon. Sai namba na J muna da is good to be good. Is good to be good. Yana da kyau ka zama nagari. So da haka mai koyo idan yana bibiyan mu zai ga kamar yadda na rubuta wancan hannun sake maimaita shi ma ana zama maimaita. Muna da namba na H. A dog spoiled books in a room. A boy comes to school with balloon. Is good to be good. Idan mai sauraro masu bibiyan mu da kallon mu da sauraron mu a nan za mu tsaya a yadda sentences da ya shafi wato maganganun da suka shafi haɗa su da ainihin kalmomi masu wasalin o da suke ɓallowa a kalmomi daban-daban. Idan mutum ya lura zai ga abin haka yake, kuma ina fata kamar yadda ake bibiya na a yadda muka yi wasalin o da yake da kiɗa, za a bi waɗannan sentences ɗin a yi ta maimaita su duk inda ka gane ba in o guda biyu ne za ka duba ga a namban da yake ka ga yadda ake karanta shi. Idan oi ne baka gane ba za ka duba shi a namban da yake domin ya jagorance ka don ka iya karanta irin waɗannan kalmomi da suke bayyana a karatun turanci a littattafai daban-daban da ainihin muke karantawa na ilimin zamani. Saboda haka a nan yadda wasalin a ke da kiɗa karatun turanci da santar ɗin shi da muka yi ƙarisa yanzu, za wannan darasi zai tsaya na wasalin o. Darasi na gaba za mu je mu ga ainihin yadda wasu wasulan suke. Kuma kamar yadda nake bayani, idan har akwai wani wuri da ba kake na makarin bayani a irin waɗannan bayanai da nake bakin gwargwadon fahimta na, domin nema ainihin a tsarin koyon nake yi, kuma gwargwadon fahimta na nake bayyana al'umma bayani domin su karu su ma su fita daga cikin ainihin rashin fahimtar karatun turancin nan. Kuma in har ba gane ba akwai namban waya na za a gani ka kira domin ainihin fahimtar ƙara maka bayani akan abubuwan da ba gane ba akan abin da muke a ainihin wannan darussan da muke gabatarwa a wannan tasha mai albarka na Arewa Islamic Lesson Kauru. Kuma na kira ga idan kai bako ne a wannan ainihin tasha na Arewa Islamic Lesson Kauru, ka yi mana subscribe, ka danna mana alamar kararrawa domin ci gaba da samun ƙayatattun darussa ainihin a wannan tasha mai albarka na Arewa Islamic Lesson. Kuma na gode da saurare na da bibiyata. Allah ya kara mana fahimta, Allah ya samu dace. Sai mu haɗa darasi na gaba, za mu shiga wani wasalin mu ga shi ma yanda yake. Allah ya ba mu sa'a.